الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أهباني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث غفرانك. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث غفرانك. الحمد لله. بسم الله. يا الله. To wannan dai da fatan zai zama izina a gare mu. Babu shakka dukkanin tanadi addinin musulunci yayi wa dan adam, amma muna wasa da damar mu. Ka kwanta bacci ba tare da kayi addu'a ba, wannan kuskure ne. Idan har aka zo kwanciya bacci, addu'o'in nan ba masu wahala bane. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe, falaki da nasi ka hada ta da ayatul kursiyu, ga qul ya ayyuhal kafirun, dukansu suna daga cikin abubuwa da ake karanta lokacin da za a kwanta bacci. In lokaci ya dula, kana da dama da za ka yi tasbihi da hamdala da takbiri, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka tashi daga bacci ga addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Ga addu'a shiga bandaki. Akwai ladubba. Lokacin da mutum zai shiga bandaki akwai buƙatar ya shiga daga kafar hagu, sannan ya karanta wannan addu'a.
idan ya fito ba wahala ka ce gufuranak kuma ka fito da kafar dama, shi kenan sai a zauna lafiya. Da fatan Allah ya samu dace. Kar a manta a yi subscribing channel ɗinmu saboda kawo muku wasu makamantan shirye-shirye irin waɗannan. Inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, inda aka yi daidai Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aladan tare da ni da ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.